ba gashi ba tambarin maza shakki zamani da ke ba gani ba za mu yi ta dalla-dalla. Farko sai na sanya sunan Allah wanda ya yi mun bayo babu mai kwacewa. Rabbi ke mun sutura da rufin asiri babu wanda za ya cirewa. Za na sanya nurin lahi dan amina ta haske gata din dafawa. Ishaksz za na tsaro waka yan uwa al'umma sai mu ringa kulawa. Duniya abar tsoro ce dan uwa ka kula kar ta sa ka yau kokawa. Rayuwa da daɗi sannan kar ku manta cewa za mu zo mu wucewa. Duniya da daɗi ka manta a yau in har kana shanawa. Ga gida da mota yara mata ga siyan shila kyawawa. Ga yau abokai sannan sai ka ce ku zo mu je gurin hutawa. A karkashe kuɗi masu yawa tallakawa kun bar su suna kokawa. Ku gino gida mai tsada kar ku manta cewa za ku zo ku wucewa. Ware ku yi ayyukan alkhairi a rayuwa al'umma za su ringa yabawa. Ku yi sadaka ga zakka kar ku manta Allah ya ce ku ringa rabawa. Ba saraki ba gwamna ba, ko minista ba sanata ba, ba malam ba, ba hajiya ko alhaji ba, mai waka ko mai fim ne, mai yin taimako ba zai taɓe ba. Ba gashi ba tambarin maza shakki zamani da ke ba gani ba za mu yi ta dalla-dalla. Tallaka yana jin haushin mai kuɗi manta Allah yake horewa. Tashi kyala hassa da malam in ka ƙi ko aikin ka ta cinyewa. Kar ka so ka yau zalunci tallaka ka san Allah yake badawa. Nemi naka to na halali in ka ƙi ka san dole za ka yau tabewa. Matasa mu ne masana'a kun gani kun san lokaci yana ta wucewa. Tsofaffi masu na ta sana'a mai yasa matasa muke ta sakewa. Yara sun yawa a wannan hali ba karatu don Allah a yau dubawa. Tsofaffi ga talauci na abinci babu don Allah na ce ku yau dubawa. Samari ku yi aure kar ku manta mata so ma ku ringa ragewa. Mata abin tausayi ne mai gida kai ma zan so ka yau aurarwa. Hajiya karkice sai mai kuɗi ki bai wa diyarki karki yau mantawa. Mai sana'a mai rufi na asiri za na so ki bawa yarki ba ƙarya. Yan mata karki yau kushe ba na so ki sakakkance. A zuciya ki tantance mai san ki karki ha'ince. Karki zama mai rawar kai ce ki ladabi ma ki hakince. Ne aure ki za ki zama mace in kin kishi za a yau zance. A ce ba ki san zaman aure ba saraki ba gwamna ba, ko minista ba sanata ba, ko dan kasuwa ba malam ba, ba hajiya ko alhaji ba, mai waka ko mai fim ne, mai yin taimako ba zai taɓe ba.